muke yi na ɗiban albarka na kishi, ya kamata a ce ka gane idan har za ka nemi mace ka ɓoye mata. Abin da yake faruwa a nan, ba a hana namiji neman aure ba, ba a hana shi neman mace ba, amma ya ɓoye fito wayoyinsu ba. Dole mace in ta ɗaga za ta gani. An ko oldo wata yar uwata ta ce wayan miji kaman albasa ne, in kin ɗauka dole za ki hawaye. To ni ina ganin kaman kayan mijina nawa ne, shi yasa kawai zan iya taɓa wayan mijina at any time. Idan yayi ya goge, tunda ya san ina riƙe wayarsa, shi ma kuma ga wayana zai ɗauka. Ba abin da zan ce wa mata masu zafin kishi sai dan ce musu Allah ya shirya. Amma babban abun da yake kwasin mata suke yin haka, duk namijin da ya auri matarsa ya san irin iya girman kishin da take da shi a ranta. To amma me ya kamata kai wannan abu? Ka sani idan ka nuna mata alaman kana neman wata mace, komai za ta iya aikata maka. Amma me ya kamata ka mata shine duk abin da aka ce zaka kashe mutum fa ka ɓoye masa wuƙa. Abin da wasu matan na kila ba sa irin kyawawan kalamai ko irin tare da mazajensa take kaiwa ga wannan fagen. To akwai wannan ma, saboda abin da yake faruwa a nan shine akwai namijin da ba shi da lokacin da zai zauna da ke ya hira da ke, ba shi da lokacin da zai zauna da ke ya siya miki kayan kwalliya ko wasu abubuwa. Iri-irin wayannan abun yana nan. Idan ya je ya ga na waje, madadin ya zo ya siya miki a siyasance, ya gaya miki a siyasance, to shi ba zai miki ba. Kai tsaye kawai zai nuna miki tun da baki da tsafta, kawai zan je nemi wata a waje.